ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulillah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ya Allah mai girma, ya arrahmanu arrahimu, ya Allahu ya mai bamu, ya zul jalali wal ikram, ya mai kashewa da rayawa. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ya manzo Muhammadu dan Larabawa, jagoran al'umma annabi mai Madina, abin kwaikwayo abin yabo annabina, ya manzo rasulillahi daha mai girma. Bismillah ya Allahu rabbana mai kowa, ya Allahu wanda yayi halittu da kowa, shine ya halicci duniya tun ba kowa. Allah yanda ya so haka zai zantarwa, mu bi shi mu so annabin annabawa. Ya Allahu shine sarki guda ɗaya, mu kai damuwar mugunsa Allah shi ɗaya, shine fa abin bautawa da girma. Jagoran al'umma annabi mai Madina, abin kwaikwayo abin yabo annabina, ya manzo rasulillahi daha mai girma, ya manzo Muhammad shugaban al'umma. Allah ka daɗo dubun salati mai girma, ga manzo farin cikinmu babu nadama, ba wanda ya kai darajarsa da kima. Albarkacin annabi muke ci mai girma, mu yawaita salatin manzo mu ƙara himma. Maƙiyan annabin Allah sai dai ku ta fama, amma annabi manzo ya fi kowa duk halittu. Jagoran al'umma annabi mai Madina, abin kwaikwayo abin yabo annabina, ya manzo rasulillahi daha mai girma. Labbaika aminullahi san baya fushi, Allah ne ya wanke zuciyarsa sai murmushi, amma in an taba Allahu nan zai fushi. Annabi manzo shugaba da sam ba kamar shi, wata rana mala'ika Jibril ya zo gare shi da Kur'ani tun daga lauhul mahfuz gare shi. Kur'ani maganan Allah ne sarki mai al'arshi, zai yi ceton masoya karatunsa kunji. Jagoran al'umma annabi mai Madina, abin kwaikwayo abin yabo annabina, ya manzo rasulillahi daha mai girma. Duk halittun Allah da duniyar nan da ita, ba wanda ya kai annabi kyan halitta. Shi a kullum kamshi yake yi na tsafta, ga haƙoransa haske suke sun daidaita. Mu dawo magana mai kyau in za a yi ta, to ina waye kai shi kwarewar fahimta. Mai kyawun ado ne annabi mai nagarta, mai cikakken kamala da tausayin al'umma. Jagoran al'umma annabi mai Madina, abin kwaikwayo abin yabo annabina, ya manzo rasulillahi daha mai girma. Rayuwa da annabi babbar ni'ima mai daɗi, karatun tarihin annabi na sa nishaɗi, riko da alkur'ani da hadisai na da daɗi, ambaton Allah da annabi ya fi komai daɗi. Nana Fatima ‘yar ma'aiki, nana ‘yar annabi, shugaban matan aljanna ce ya bata rabbi. Yanayin nana tsabka mata ke da annabi, Allah mai sama annabi manzonsa ne. Jagoran al'umma annabi mai Madina, abin kwaikwayo abin yabo annabina, ya manzo rasulillahi daha mai girma. Alhamdulillah Allah mun gode maka, amin. Ka kai mu musulmai rabbi cikin yardanka, amin. Allahu ka kai karshen mu cikin bautanka, amin. Ka tsare mu da mugun aiki kar da mu shuka, amin. Ya rabbi ka yi mana tsari da yi maka shirka, amin. Allahu ka kara mana san annabinka, amin. Ba dan halin mu ba sai dan manzo naka, amin. Abdul mai sabuwa na roke ka Allah, amin.